Sashen Hausa na BBC ke muku sallama da fatan an wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Baghir Ghalibaf ya yi gargaɗin ci gaba da taƙaita zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz matsawar Amurka bata janye shingen da ta yi wa jiragen ruwan Iran ba. Isra'ila ta ce wani sojinta ya mutu yayin gumurzu da mayakan Hezbollah a kudancin Lebanon jiya Asabar. A Najeriya kuwa ana ci gaba da korafi akan yadda ake zargin sakaci da aiki na ci gaba da janyo mutuwar majinyata a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri babban birnin jihar Borno. Zuciyar mara lafiyar ya tsinke ta tashi numfashinta ya yanke daga ranar bata sake yin magana ba ta suma ta shiga koma har Allah ya mata rasuwa. Gaba ɗaya mu na sai da patient namu suka mutu ba wanda ya fita wallahi tallahi. Har wa yau a Najeriya 'yan fansho a jihar Nasarawa na ci gaba da korafi akan yadda haƙoƙinsu suka makale a hannun hukumomi sama da shekara 5 bayan kammala aiki. Wasu sun mutu a kan kudaden da ba a biya ba. Suna ciwo an ga asibiti ba kudi biyan asibiti. Shekara 35 mun ritaya amma ba komin da za mu ce gashi abin da gwamnati ta bamu. To muna tafe da dukkan waɗannan har ma da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh.